lahira inda za mu tafi ne gaba ɗayan mu babu wanda zai wanzu sai ya tafi wannan guri to sai Allah yake cewa da mu cikin abin da aka baka na duniya tashi kan mila to shikenan abin da aka baka aidiya wani kaga an bashi kudi sai fadin sa na da yawa ba zai kirga ba to ne mila khair wani ilimi Allah ya saba mai ne mila khair Allah ka sa haka muke wani an bashi lafiya shekara 60 80 kaga shi kamar yaro matashi ajiya aka baka wallahi Allah zai tambaye ka wani Allah ya bashi lokaci mai yalwa yaro dan karami da bashi da tefane bashi da me kake yi da wannan kuruciya a cikin sahih al-bukhari hadith ibn abbas manzo Allah yana ji sallallahu alaihi wasallam yace ni'matani maghbunun fi ma kathiru minan nas as-sihhatu wal farah ni'mami guda biyu mutane suna wasa da su lafiya da rashin nauyi kana yaro matashi ba kowa kanka a cikin al-mustadrak na al-hakim an-naysaburi hadith ibn abbas wa hadith sahih ko aqalla al-hasan manzon Allah yana ci sosai yace ihtanim khamsan qabla khamsin ka tashi ka ci ribar abu biyar kafin biyar shababaka qabla ku qari sahih sihhataka qabla na'am ghinaka qabla faradaka qabla shughlika hayataka qabla abu biyar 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 tashi ka ci riba kuruciya kafin tsufa yazo ci riba dina cikin wabtaki kana magana manyan malamai su Ibn Taymiya Allah ya ji kan maza an hafe shekara ta 661 ya rasu shekara 718 kalli abin da na littafin sa ko kaga ya nemi lahira da abin da Allah ya bashi Ibn al-Jawzi littafin sa 500 الإمام السيوطي ألفية تحديثي يا رب تاع الشكر أنا أكوانا بير كوانا بير بيتي دبو يتي ألفتها في الخمسة الأيام بقدرة المهيمن الألاف كيف يكي كاي إلي مي كاي سي إي جي كاي لكول كاي يونيفرستي كاي سامو أي كي إهن مكيما الدين يا كو إن سياسة الله ما تلتا مكو غرابة سلاخرة ya ba ku mulki me kuka yi ma addini dan Allah zai tambaye ku domin dama ce yau a gare ka gobe ga wani ne haka abun yake maza maza ku hidimta mai islam da ilimin ku yake yarinya matashiya mai imani kila ke likita ce a asibiti nemi lahira da wani ilimi ya kai manomi nemi lahira ya kai mai magazin mai shago nemi lahira ya kai tailor mai dinki nemi lahira ya kai driver mai tuka mota daga binin niyame zuwa binin kwanne zuwa tailor bere ina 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 nemi lahira kwanaki na tafiya nemi lahira ya kai malami a makaranta nemi lahira kun ji umarni na farko wabtaghi fi ma ataka Allahu darad dunya la الدار الاخرة امني نفركو اقايدر مالمي اذا كسامو امرني سكن شي الامر يقتضي الوجوب الا عند وجود قرينة تصرف عن الوجوب امرني نانفهم واجب شي وابتغ تاشي كريمة تيزو دان الله مكلك مكلك مو دي كيو منا نيم الاخرة كوا الله ناتو اي منا نيم gurgurdan hali tunda kana tsayuwar dare kana kiyamun lai kana azumin nafila litinin da alhamis masha Allah kina mijinki biyayya kina sa hijabi kina rufe jikinki wacce ki rufe jiki Allah kawo aya ya ayyuhan nabi qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin يثنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرف
يَعْتَدُونَ فَلَا يُؤْذَيْنِ وَكَانَ اللَّهُ غَفُورًا رَّحِيمًا wannan ita ce aya mai lamba 59 daidai a cikin sura mai lamba 33 al-ahzab nan doka tana fara daga gida ne yace ya ayyuhan nabiy qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin eh yudnina alayhinna min jalabibihin dhalika adna an yu'rafna fala yu'dhayna wa kana Allahu ghafurur rahim ya kai wannan annabi sallallahu alaihi wasallam ga yawa matanka da ƴaƴanka da matan mu'minai surfa jikinsu shikenan karki ce ke yalle kulci yar kaza kaza ce yake na aiki a pharmacy a hospital kisa hijabi wannan shine carditant naki shikenan ke musulma ce ba armiya bace karki damu da surutun wani dan ba shi kike nema ba haka kai ma dan sai saka kake ce a a dokokin waje za ka kawo kawo musulmi dokoki na addinin Allah wallahi shine zaman mu lafiya economy din mai zaman Allah siyasa ta zama ta Allah komai ya zama na Allah koda wani ya zage ka wannan ba ruwanka ai Allah dai ka gamsar da shi dama shi mutum waka iya mai irda'un nas ghaya la tudrak barkuji wani mutum ne yace da dan shi kai dan zo in nuna maka yadda mutane suke yace to baba sai tsayo in ya dauko taguwa sai ce zo mu hauta gaba daya yace a ni bari na hau ka wuce ka jata suna tafiya sai wasu mutane suka ce a yaya wannan tsoho ya hauta guwa ya bar yaro dan karami amma wanga tsoho ba shi da tausayi yace kaji me suka ce yace baba na ji sun ce ba ka da tausayi yace to bari bari mu gamsar da su ni bari na sauka kai ka hau sai in ja ka wasu kuma suka ce amma wanga da ba shi da albarka uba ne ka ja ne yace to kaji ko in ka faranta ma waɗancan ka bata ma waɗancan yace to yanzu abinda za a yi duk mu hauta gaba daya wasu kuma suka ce mugaye duk kun taro akan dabba ko biyu da dada uba akan dabba ita kadai ya za a yi yace to duk mu sauka mu jata wasu kuma suka ce banzaye Allah ya hore muku dabba ba ku ha ashe kenan ka gamsar da mutane ba zai yiwu ba walastu bi najin min maqalati ta'inin ولو كنت في غار على جبل وارض فمن ذا الذي ينجو من الناس سالما ولو غاب عنهم بين خافيتين اسرا اما الله زي ذلك تراك يا كاي سوري يرقو ده الدين ان جيمو يزو كبري كركتي زاكا اسكي لوكاتين سي يا كيارين سا حجابي كو ينكي فرچنكو a aske gashin mamata ko a tsige shi yanda hadisi yake natful ibad ko ka sa abun da zai sauke gare ka da aske gashin mara da cin aswaki da yawan karatun qur'ani da sallar duha da yin sadaka da taimake duk yana cikin wabtaghi fima ataka Allahu daral akhirah